menene aka tattauna a ci Hausa? To abubuwa biyu aka tattauna muhimmai, kamar da kuka sani ana shirye-shiryen taro na zaɓe na ƙasa. Wannan zaɓen kuma a kowace gaba ya zo ya wajaba a bi bahasi a ga cewa a tabbatar da cewa ainihin ba a samu wasu damuwa wadda za ta zama barazana game da gudanar da shi ba. To ba ma a gwanatance ba a iya yanke hukunci na cewa ainihin akwai barazana ko babu, sai an saurara daga bakin masu ruwa da tsaki. Waɗannan da masu ruwa da tsakin sun hada da ainihin chairman na ita hukumar zaɓe na ƙasa ita kanta da kuma ainihin inspector general na 'yan sanda. Saboda haka an gayyace su domin su ainihin yi ma council of state bayani. Council of state kamar da ka sani council ne wanda ya hada da tsofaffin shugaban ƙasa, tsofaffin chief justice na Najeriya da kuma har ila yau gwamnoni da kuma ɗaiɗaikun mutane da doka ta tanada. To kuma su a matsayinsu na 'yan ainihin manya ta huskar shugabancin ƙasa da zaman lafiyarta da kuma mulkinta, ya suna da haƙƙi na su iya sanin me ake ciki, ina aka dosa, in akwai damuwa kuma me ne. To saboda haka dai daga ƙarshe shugaban hukumar zaɓe ya zo da bayani na cewa shirye suke, sun na da kyakkyawan shiri kuma ainihin komai yana tafiya akan tsarin da aka shirya ta huskar zaɓe. Ta bangaren tsaro da ke da nasaba da gudanar da zaɓe, shi kan shi inspector general na 'yan sanda, inspector general na 'yan sanda ya zo ya yi bayani a kan cewa shirye suke, ba su da damuwa ta alif. Shugaban ƙasa duk tanadin da ya kamata a yi na ganin da cewa zaɓen na ya gudana akan kari. Wannan kenan. Ajanda ta biyu muhimmiya wadda aka tattauna akan ta tana da nasaba da ainihin damuwa wadda ake ganin ta shiga game da harkar da ta danganci ainihin canza ma kudaden Najeriya fasali. Ainihin shi ma kuma ainihin an kira gwamnan tarayya gwamnan babban banki na tarayya, babban bankin Najeriya, domin yawa ainihin council bayani ta huskar bahasin me ake ciki, me ke faruwa, in akwai damuwa miye ne, kuma ce hanya kamata a bi a yi maganinta. Amma daga jawaban da ya yi jawabai da cewa ainihin tsarin da aka yi ya kawo wasu akwai fa'idodi da aka samu. Daga cikin fa'idodin ya ce ainihin hukumomi na tsaro an ba su dama na iya bin bahasin ainihin matsalolin da ke da nasaba da unhwani da kuɗaɗe. A halin da ake ciki ta huskar unhwani da cashless society, cashless policy, idan ainihin wani ya yi unhwani da kuɗaɗe ta hanyar banki ya yi aikin ta'addanci, ana gane shi cikin sauki. Ana da'awar cewa ta huskar hito da cin hanci da rashawa, ainihin idan mutum ya unhwani da hanyar banki ya ɗauki mataki makamancin wannan, za a iya gane shi cikin sauki. An yi da'awar har ila yau cewa ta huskar abin da ya danganci ba 'yan ƙasa dama su yi zaɓe a kan tsari na ainihin kyakkyawan tunani nasu, ba a kan tsari na juya hankalinsu ta huskar unhwani da kuɗi ba, shi ma ya kawo ta fa'ida. To amma har ila yau akwai damuwa da ta danganci 'yan ƙasa da ake cewa kuɗaɗen nan ba su wadata ba, kuma an tattauna akan rashin wadatar su, an kuma fahimci cewa akwai bukata na ɗauki matakai na gaugawa na ganin da cewa an yi tanadi tsayayye na wadatar waɗannan kuɗi a cikin yanayi. Duka waɗanda suka yi jawabi sun amince da cewa policy ɗin nan bisa la'akari da waɗannan alfanu waɗanda na ambata yana da fa'ida ta huskar kawo kyakkyawan tsari na gudanarwa a ƙasa, kore cin hanci da rashawa, maganin ta'addanci da abubuwa makamantansu. Amma kuma tun da shugabanci ana yi ne domin biyan bukatar al'umma, kuma an ga cewa ta huskar aiwatarwa an samu wata damuwa, musamman da ana damuwa da ake gani ta karancin kuɗi. To akwai buƙatar a ɗauki matakai makamantan matan ingantattu na ganin da cewa an samar da kuɗaɗen. To an dai ba shugaban ƙasa shawarwari, ya kuma saurari jawabai daga ainihin waɗanda abin ya shafa da kuma ainihin shugabanni, kuma shugaban ƙasa zai diba ya ɗauki matakin da ya kamata a cikin gaugawa. To mai girman minista, kamar yau ake gama ainihin yau ne yau ne wa'adi da babu wani hukuncin kotu, yau ne wa'adin ke karewa na amfani da tsaffin kuɗi. To kuma akwai rudani a ƙasa, wasu wurare ana samun rahoton cewa an daina karɓar waɗannan tsaffin kuɗin, mutane ba sa karɓa saboda babu wani takamaiman bahasi daga babban banki ko ku gwamnati kan cewa a ci gaba da amfani da waɗannan tsaffin kuɗi. To na yi ma bayani a bayanin da yake gabatarwa cewa maganar nan ta koma kotu saboda ainihin wasu gwamnoni sun shigar da ƙara a gaban kotu, kuma kotu ta yi umarni
umarni. Idan kotu ta yi umarni da'a ake ga umarninta, amma kuma cikin tsari na da'a na umarni, gwamnati bisa la'akari da fa'ida wadda ke da nasaba akan wannan tsari da aka zo da shi, tana da haƙƙi na ta yi ma kotu jawabi domin ta diba. Idan an ba albasa ruwa ga al'ada, to shi ma yalo ana waiwayarsa. To saboda haka idan gwamnoni sun je sun ce akwai damuwa daga ɓangaren jama'a, to akwai wata damuwa kila wadda ta fita. Misali na ma magana da ta danganci damuwa irin ta tsaro. Daga lokacin da aka zo da wannan tsari na ainihin shi canza kuɗi, harkar da ta danganci kama mutane wato kidnapping, a ce dole sai ka kawo taro da kobo, ta sauƙaƙa. Saboda haka idan misali ya zama akwai fa'ida ita makamancin wannan, ko kuma fa'ida ta cewa cin hanci da rashawa ya raunana, to ita kotu tana da haƙƙi na mu gabatar mata da namu jawabi na fa'idodi waɗanda aka samu domin ta zama ta yi la'akari da su. Kamar da ka sani, umarni ko oda da kotu ta bayar umarni ne na ɓangare ɗaya, wato irin umarni ne da aka bayar ba tare da an saurari ɓangaren gwamnati ba. Amma kotu ta kafa ranar 15 ga wata, ina jin ranar Laraba kenan, cewa gwamnati ta zo ta yi nata bayani ta ji. Idan su waɗannan sun gabatar da al'amarin ta huskar abin da ya danganci damuwar al'umma kawai, to shin sun kawo lissafi wanda ke da nasaba da abin da ya danganci fannin tsaro, da abin da ya danganci fa'ida ta huskar nasarorin da ake sa rai a samu ta huskar tsaro, ta huskar zaɓe da yaƙi da cin hanci da rashawa? Kowa ya sani wannan ƙasar, daga cikin abubuwan da 'yan Najeriya suka zaɓi shugaban ƙasa Buhari ya zo ya yi, shine na yi musu fito na fito da yaƙi da cin hanci da rashawa, shine na yi musu maganin harkokin da suka danganci tsaro, shine na har ila yau a kawo inganci ta huskar tattalin arziki. To saboda haka a bisa la'akari da waɗannan abubuwa, shin ta huskar tsaro, ta huskar tattalin arziki, ta huskar hito na hito da cin hanci da rashawa, wannan matakin da aka ɗauka ko kuma tsarin da aka zo da shi na canjin naira yana da fa'ida ko baya da shi? Ma muna da haƙƙi mu gabatar ma kotu ta yi la'akari da ɓangare ɗaya, da ɓangaren dama, ta kuma yi la'akari da ɓangaren hagu domin yanke hukunci. Kuma abin da ya kamata mu sanar da kotu domin taimaka mata na huskar yanke hukunci, mun ɗauki matakai na gabatarwa a gaban kotu domin ta yi la'akari da shi. Kotu ta ba da umarni, ainihin gwamnati haƙƙinta ne ta yi da'a ga umarnin kotu. Haka kun bi wannan umarnin?